Ya masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga wannan sirrin ana yin sa ne don neman buɗi, don neman arziki, don neman wadata, don fita daga cikin kakanikayen rayuwa. Masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan soyayyanku da manzan Allah, ku yi sharing wannan ɗin sirrin ya zuwa masoya annabi Muhammadu. Wannan sirri ne mai girma, mai daraja, mai alfarma wajen neman Allah ya buɗa maka, Allah ya azurta ka, Allah ya maka luɗufi. In dai ka yi wannan sirrin a ranar Ashura wannan shekaran, Allah zai fitar da kai daga cikin kakanikan rayuwa. Wannan sirri ba wani abu bane, wannan sirrin shine za ka yi alwala, ka zo ka zauna akan dadduma. In ka zauna sai ka ɗauki tasbinka, sai ka biya laƙad ja'akum rasulun har ya zuwa ta. Idan ka biya laƙad ja'akum har ya zuwa ƙarshe, za ka biya ta ƙafa 500 daidai. Idan ka idar sai ka yi addu'a, billahi allazi la ilaha illa huwa. A wannan shekaran Allah zai ɗauke maka zafin talauci, Allah zai buɗa maka. Masoya manzan Allah ka buɗa mana saboda annabi Muhammadu. Ranan Ashura kadai ake yi tun daga safi har ya zuwa la'asar. In Allah ya baka iko, Allah ya